mu cutu. Dokar ilimin ma'aiki in kun san shi ku zan fitattu. Mutuwa rigar kowa wayyo duniya. Wataran kana cikinta a waye gari an ɗauke ranka, sai mu ce Allah ya ji kanka ya kai haske har can kabarinka. Mutuwa rigar kowa wayyo duniya. Ba zan manta da kowa, al'umma duka nasa koko, ɗan uwa duka nasa koko. Ba zan manta ni da ku ba, wataran da kai ake, ai wataran ba da kai ake ba.